wato har ka zama mijinta ce tun ba a je ko ina ba. Kar a bani kuliya. Wannan mata fa dama halinta ne munafunci a unguwan nan kowa ya san. Za ka sa ta a gaba ku fito daga yin aure jiyan nan amarya a titi. Kula da ni ka bani kauna kaji. Duba jiki na san ki yayi mini kurji. Bani na sha zama ta sokar kan yi geji. Wallahi zai illata min ina ya shiga. Ni ko a fim ban taba ganin irin wannan abun ba. Abun hadda tonon asiri? Karamin dan iska ne. Na san shirin da nake yi a kansa. Wani irin mataki umma? Shi mutuncin uwar matar tashi. Ba da wayata kamar yan ba da wayata. Ka bani wayar ka na ce. Ba zan ba da wayata ba. Ai da ita kake cin amana ta munafikin Allah. Yadda na tsara abin nan haka nake so a tafi min da shi. Bai san cewa tofik rayuwa ta bane? Kowa fa da irin fahimtarsa. Ga satar mota da aka yi min daga ɗauko kayan. Ba zan bude ba. Gara na kashe makashi na kafin ya kashe ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sai na rama duka na tauke. Dan Allah dan Annabi ki yafe min Hafsa. Wallahi Alhaji wannan yaron munafiki ne wallahi. Wayo mota ta. Wayo mota ta. Cikin dare a ce har yanzu ba ka amarya ba me ake jira? Kamar ya nasiha. Ba na bukatar nasiha. Kawai ka ce a ba ku tawo. Zan kai karar yaron nan kotu a raba auren nan kowa. Abba kashe aure fa kace. Yo ai ya ma zama dole ma a raba auren ki da Taufik. Ko kaka! Ai ba kyau irin haka. Wuyanka ya isa yanka. Mata ta fitura da kishi. A tarkace kaɗai mai kishi? Wato har kin samu bakin magana irin wannan ita zai rika a matsayin sirikata? Sai dai ka sake ta a raba auren nan wallahi. Don tana aiki ina taimaka mata. Dama haka ake auren? Haka na ce maka kai dama ba ta tsintsiyarka ne. Yar iska karuwa. Don uwarki ne kike cewa karuwa? An faɗa miki karuwa fatika. In dai mazinaciya ce ni da ubanki nake yin zina? Ka san Hafsa tana da iskokai, iskokan ne suka shiga jikinta. Wallahi abin da ke kanta ya fi ƙarfin iska sai dai guguwa. Kai ta wani dama amma mu ba ruwanmu da dama ta yi. Mu ma fa muna da wannan damar. Wace ce wani? Umma kuma wani ne kira ki aka ce ana wani abu? Kin isa ina magana ki bani ansa? An faɗa miki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanwan? Kina nufin bahaushin kare kenan wanwan?